sun riga sun samu kayan uku cikin biyar balle ma Tun da hawan shi mulkin kasar ta Nijar, shugaban kasa Mohamed Bazoum ke fatan ganin ya yi amfani da hanyoyi na tattaunawa a fannoni da dama wajen shayo kan matsaloli har ma da fanni na matsalar tsaro da ake fuskanta a cikin yankuna da dama na jihar Talabiri. Inda yara da dama suka shiga cikin wannan aiki na ta'addanci bayan da aka tilasta musu, yayin da wasu kuma aka yi musu mugunyar huɗuba. Ta haka ne a kwanakin baya, yayin wata tattaunawa da hukumomin na Nijar, jagororin al'umma a yankin Abala da ke cikin jihar ta Talabiri da ma wasu yankuna na jihar Tawa suka ɗauki alƙawura domin kawo tasu gudunmuwa wajen shayo kan matsalar ta tsaro. Kuma a yanzu ministan cikin gida ya sake komawa domin jin inda an ka kwana. Bubakar Umaru shine shugaban gundumar Abala cikin jihar ta Talabiri. Wannan kuka sani wannan departament ta ta Abala departament ce wadda tana cikin yanayi na rashin tsaro shekaru da shekaru. Don ka ministar ya zo ne ya haɗu da waɗannan masu garuruwa waɗannan shugabin ne na tribi na Fulani. Ya yi hira da su dangance da alƙaluka waɗanda suka ɗauka wani lokaci. Bisa kai da za su ba da nasu gudunmawa saboda kwanciyar laya ta tabbata cikin wannan departament na Abala. To koya wannan batu yake dangane da alƙawuran da su hakimai da sauran masu garuruwa suka ɗauka a gaban ministan na cikin gida? Ga dai jawabin da ministan cikin gida Hamadu Sule ya yi inda yake cewa. Les responsables de cette communauté, les chefs de tribu. Ya ce jagororin al'umma na wannan yanki sun nemi da su gana da shugaban ƙasa. An ba su wannan dama inda suka kai kokensu ciki kuma har da neman a buɗe musu kasuwanni da aka rufe. Shugaban ƙasa ya ba da umarni aka buɗe. Sannan suka tambaye a ba su damar sa kai ziyara ga 'ya'yansu da aka kama bisa tuhumar ayyukan ta'addanci. Shi ma shugaban ƙasa ya shahe musu wannan hawaye. Suka je har ya gidajen kaso suka tabbatar da suna nan raye. Duk abubuwan da suka tambaya shugaban ƙasa ya amince da shi don dai a samu zaman lafiya ya dawo a waɗannan yankuna. Sai dai abin takaicin su kuma daga nasu ɓangare ba su cika nasu alƙawulla ba. Aucun d'entre eux n'a été respecté. To su masu garuruwa ko me yasa suka kasa cika wannan alkawari da suka ɗauka na janyo hankalin 'ya'yansu da sauran masu ɗauke da makamai domin su dawo gida? Rugga Asman Yalli wani jagora ne cewa yayi. Alƙali da mun ka ɗauko da can wurin gwamnati doke da farfe. Lalle ba mu samu mun ka cika shi don ba mu samu dama ba. Waɗanda muka aika nan duk su ta wurin su. Wanda duk ya bai samun shi komo sai a ja kunnuwan shi a ce idan duk ya komo a bala shi ba da shi ba sai shi tsata. Akwai ma guda da ya zaka lokacin amsa shinkawa nan da ya zaka amsa shinkawa da ya koma sun kashe shi wani mai gari. Shi ma daga nashi bangare Bello Altine wanda ya kasance cikin tattaunawar da aka yi a baya ya ce tun fa a lokacin ya yi hannunka mai sanda ga masu garuruwa. Baban da ya aihi yaro ma bai da inci ya ma yaron shi magana. Kaga abin ga akwai matsala gare shi. Mai gari kai gaban minister kana cewa ka ɗauki angajema. O in ya hito da hili sai cewa ni ban ɗauka ba ni ban fahimta da abin da an kai ba kenan kaga har yanzu akwai matsala. Babu mahalukin da zai iya karo da su ya taya ce waɗanga su aje bindiga wallahi ƙarya ne. Iya ta bai komowa. Abin jira gani dai shine mataki da su waɗannan shugabanni na al'ummomi na karkara za su ɗauka nan zuwa wani lokaci domin sanya zukatan mahukumtan ƙasar ta Nijar da ke fatan ganin an samu kwanciyar hankali mai ɗorewa ta hanyar tattaunawa a waɗannan yankuna na jihar Talabiri. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar